rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Har ila kuna tare da Abdulrashid Muhammad Talamis, wanda aka fi sani da Talamis ko Darakta na Talamis Learning and Information Center kenan, masu koyar da Turanci da sauran ilimi na zamani dai. Yawa. To, yau za mu duba ga sabon darasi wanda yake dan uwan wancan na baya, wato accepting thanks. Wato yadda za ka karɓi gaisuwa, yadda za ka amsa godiya idan an maka, misali yau kenan, ko kuma abin da za ka yi tunanin zai fito daga bakin wanda ka godewa da turanci shine accepting thanks. Yau misali yadda muke a hausance, idan ka ce wa mutum na gode, zai iya cewa ba komai, ba matsala ko ba damuwa. Duk wani abubuwan mu ma a turanci akwai su da hanyoyi da dama. Yawa sai na kawo muku yanzu na kawo muku guda 12 da aka fi amfani da su wajen mai amsa godiya, accepting thanks wajen amsa godiya. To hanya ta farko da aka fi amfani da ita wajen amsa godiya yau ita ce you are welcome. Yauwa an ce maka thanks, misali sai ka ce you are welcome. Wani lokaci ana takaita you are welcome din nan a ce you are welcome a dan takaita a haɗe you nan da a, abin da ake kira da contraction takaitawa. To amma yawanci ana contraction ne idan kana mai magana da misali abokin ka ne ko kawanki misali, ko kuma yan gida ne haka, wato in an informal way, wato a yanayin da ba na hukumance bane ba, informal way ana amfani da wannan contraction kenan. Yau kamar na biyu na ce don't mention it, to zan zo dai wannan you are welcome an ba amfani da shi sosai, har a chat wani lokacin za ku an sa UWC da sauransu. Duk wani ana yi ne saboda me contraction, a ce you are welcome ake nufi kenan. Thanks, you are welcome. Thank you, you are welcome. Duka ga sunayoyin da muka yi godiya guda 20, kowanne an ce maka, an gaya maka kana cewa you are welcome, wato kai ma ka ji daɗi. Yau ka ji daɗi da gode maka da aka yi saboda ka yi kyautata. Yauwa, to hanya ta biyu ita ce ta da ake cewa don't mention it. Wato ba sai ka gode min ba, misali na gode, ba sai ka gode, abin da ai na isa ne maka misali, ba sai ka godiya, ba sai ka gode min ba, shine don't mention it irin ba sai ka gode min ba, wato abin da ne maka ka cancanta ne maka shi. Yau da haka ba sai ka gode min ba, tsakanin da kai ba godiya. Yau shine don't mention it. Ita ma hanya ce za ka yi a faɗawa wanda ya gode maka da turanci, ya ce maka thanks, thank you very much, thanks so much, duka ne. Yauwa ka iya cewa don't mention it. To sai kuma hanya ta uku da ake cewa it's my pleasure. Wato farin ciki na yi farin ciki, ko na ji daɗin taimakon ka da na yi. Yauwa shine na ji daɗin haka da ne maka. Yauwa it's my pleasure, na ji daɗi, it's my pleasure. Wannan ana iya raba shi, wani lokacin ana iya cewa my pleasure kawai, a cire it din sai a ce kawai my pleasure farin ciki na, ko kawai a ce pleasure. Ana iya cewa pleasure, thanks pleasure, ko ka ce my pleasure, ko muka faɗe shi duka gaba ɗaya it's my pleasure. To sai kuma hanya ta hudu, no problem, ba matsala, ba damuwa. No problem, ba matsala, muna amfani da Hausa. Na gode, ba matsala. No problem, ba matsala. To sai kuma hanya ta biyar, no worries, ba damuwa. No worries, ba damuwa. Kada ka worry, kada ka damu kanka. Yauwa ka ta ne maka, ta maka, ka ji daɗi, ka ce min na gode, sai ce maka ba damuwa. No worries, ba damuwa. Na shida, not at all. To kada baka ce wata not at all, yayi haka da ba a cewa haka. Bature yana takaitawa, akwai hanyar da ake faɗa, sai ku ji bature ya ce not at all. Kamar za ka ce not at all kenan, not at all. Yauwa not at all. Wannan hanya ce da ake sanar pronunciation, wanda nan gaba insha Allah za mu duba yadda ake faɗa furta turanci haka, turanci kamar na turawa. Yauwa not at all, wato shi ma ba matsala, ba damuwa. Yauwa thanks, not at all, ba matsala, ba damuwa. Yauwa
hanya ta bakwai, it's nothing. It's nothing. It's nothing. Shi ma wato ba matsala, ai ba komai bane ba komai bane na kyauta maka ko na kyauta miki. It's nothing. Ba komai yawa ba komai da gode ma na gode ba komai. It's nothing. Ba wani abu yawa. Na takwas, that's alright. Yayi daidai. Na gode yayi daidai. That's alright. Yayi daidai. That's alright. Wato that is alright. Dan ma contraction din nake magana duk gashi nan. That's alright. Yayi daidai. That's alright. Yayi daidai. Ba damuwa. That's alright. To na tara, anytime. Thanks, anytime. Yawa. Kai a ce wanda yayi gwari kamar ko da yaushe ko kawai kana ana iya fadi da turan bature kan yi amfani da shi lokacin a cikin thanks anytime. Thanks anytime. To hanya ta goma ta ce sure. Thanks, sure. Kamar za a ce sure kamar da gaske ake nufi. To yawa, thanks na gode sure. Thanks, sure. Ko a ce short things, wani lokacin za a ce short things, ba ta da short things. Thanks, short things, or sure. Thanks, sure. Na 11 muna da glad to help. Wato na ji daɗin taimakonka da nayi ko taimakonki da nayi shine glad to help. Na ji daɗin taimakonka ko taimakonki da nayi shine glad to help. To na ƙarshe na 12 shine happy to help. Kuma yadda ku sani da glad da happy duk suna nufin farin ciki. Shi ma happy da glad duk layers daya. Shi ma na yi farin cikin taimakonka da nayi ko taimakonki da nayi. Yawwa duk layers daya, duk tafiyarsa daya. Glad to help, happy to help. A ce maka thanks, thank you, glad to help, happy to help. To duk wayannan hanyoyi 12 ana amfani da su ne wajen mai amsa da godiya. Yawwa su ne hanyoyi da aka fi amfani da su wajen mai amsa godiya. Yawwa amma ya danganta da yanayin shi ma wanda za ka gaya wa. Kamar kun ga a welcome din nan ta farko ana iya gaya wa kowa a kowane lokaci ko wani yanayi za ka iya amfani da you are welcome. Yawwa haka yake ko no problem din nan ma don't mention it duka duk ana amfani da su. Yawwa to ga misali na bayar yadda za a misali nan na bayar fasin A da fasin B. Fasin B wato mutum na ɗaya da mutum na biyu, mutane da guda biyu. Misali wannan shi aka kyautawa fasin A, shi aka kyautatawa. Yawwa shi aka yi wa wani abu ya ji daɗi ya godiya. Shi kuma fasin B shi ya amsa godiya, shi ya amsa. To ga yanayin a nan gurin fasin A an mai godiya kala. Na farko aka ce masa thanks, sannan aka ce masa thank you so much. Sai kuma na ƙarshe aka ce masa you are so kind. Duk wayannan mun yi su a darasin mu na baya wato 20 ways to say thank you mun yi su. To wayannan misali da an gaya musu wannan ne. To na farko da aka ce masa misali mutane da yawa haka yake ba su wani abubuwa haka yake raba musu wani abu. Misali kowa sai wani ne bude da zai masa. Yawwa to kowa mutane hudu da suka zo na farko mutum hudu sun zo daga farko sun ce masa thanks. Gashi na shi ga amsa da ya dinga mai musu. Dan a turanci ba a so kai ta faɗa abu ɗaya. Ana so ka dinga canjawa shine nuna ƙwarewa da gogewa a turanci. Yawa kullum zo ce maka thanks ka ce min you are welcome. Kullum thanks you are welcome abin yayi yawa. Ana so ka zo da sabon abu. Yau na ce maka you are welcome, gobe sai ce maka my pleasure, jibi sai ce maka no problem, gata no worries. Haka ake so. To nan misali duk wayannan mutanen hudu an ba ya taimake su, wani ya zo ya ce masa thanks na farko sai ya ce masa you are welcome. To na kusa da shi wanda ya zo shi ma na biyu sai ya ce masa thanks shi ma sai amsa masa da me no problem. Sai na uku shi ma sai ya zo masa ne sai ya ce masa thanks shi ma sai amsa masa da me my pleasure. Yau na karshe sai ya ce glad to help wato me na ji daɗin taimakonka da na yi haka ya ce masa. Kun ga wannan gashi mutum ɗaya ne amma kowa yana gaya masa thanks ya amsa musu da ya ce masa you are welcome
yawa wani kuma ya ce masa no problem, wani da ya zo sai ya ce masa my pleasure da ya taimake shi, wani kuma da ya taimake shi sai ya ce glad to help. Haka ake so. To sai kuma nan wayannan gasan suwa mutum ne suka zo suka same shi suka ce kowa sai ya ce masa thank you so much, thank you so much, na gode sosai. To na farko da ya ce masa thank you so much sai ya ce masa not at all, not at all, not at all. Na biyu da ya ce masa thank you so much shi kuma sai ya ce masa me no worries, no worries, no worries, ba damuwa. To na uku kuma da ya ce masa thank you so much sai ya ce masa anytime, anytime, anytime. Yawwa na uku kuma da ya zo na ƙarshe da ya ce masa thank you so much shi kuma sai ya ce masa me don't mention it, don't mention it. Ba sai ka faɗa ba, ba sai ka faɗa. To aka yi yawwa sai kuma nan na ƙarshe wayannan su kuma mutum uku ne suka zo suka same shi, kowa sai ya ce masa you are so kind, you are so kind. An taimake su ya ba su misali na ga misali a ake raba haka. To da ya taimaki wani sai ya ce masa you are so kind, shi kuma sai ya masa da cewa sure, sure, you are so kind, sure, sure. Yawwa sai kuma wani ya ce masa glad to help, wani da ya ce masa da ya ce masa you are so kind sai ya ce masa glad to help, glad to help, glad to help. Na ƙarshe yau da ya ce masa you are so kind shi kuma sai ya ce masa that's all right, that's all right, that's all right, ya daidai, that's all right, ya daidai. To kun gani dai wannan misalai ne. Yawa misali nan aka yi amfani da hanyoyin godiya da muke da su guda 20 da yawa muka ci duk mun yi su. Thanks a lot, thanks a bunch, thanks a million, duk gasu nan. Yawa duka hanyoyin godiya duk wanda kai amfani da su kana iya amfani da su zai wajen godiya, sannan kuma wajen amsawa kana iya amfani da wannan wajen amsa godiya idan kai aka godewa. Yawa kuma kai za ka godiya mun kawo hanyoyi 20. Yawa kuma kai za ka gode, kai aka godewa sai ka amsa da wannan abubuwa. To karshe wannan shine karshen darasinmu a yanzu kenan, accepting thanks, yadda za ku amsa godiya. Da fatan ku daɗin wannan darasi namu. Yau sai a bibiye mu a darasi da za su zo na gaba. Kada a manta da subscribe da nace ayi wanda bai ba kenan, wanda bai danna subscribe din nan ba ya mai da shi yayi baki kenan, daga ja ya koma baki. To sai yayi ko sabon ganin bidiyo, wanda ya sabo ne a ganin bidiyon mu shi ma bai kokari yayi dan ya kasance tare da mu. Burin mu shine a iya turanci, mu koyar hanya mai sauki yadda za a iya. Yau sannan kuma ne muku albishir da sabon channel, wato sabon channel da za mu buɗe ita ma ta koyar da turanci mai suna koyon turanci a sauƙaƙe. Tana nan mun buɗe ta, za mu fara bidiyo a cikin insha Allah shi ma za mu fara koyarwa, amma wannan channel ɗin ga waɗanda suke su koya daga tushe daga farko. Yauwa wannan bangaren channel ɗin mu ta koyon turanci mu ne waɗanda suke ji ba sa iya mayarwa ko kuma suke neman gogewa a turanci. Yauwa amma masu son koya daga farko sai su je su nemi koyon turanci a sauƙaƙe. Koyon turanci a sauƙaƙe a ita za mu dinga sa bidiyon mu na daga farko kenan, in daga tushe. Yauwa daga tushe tun daga kan sanin kalmomi yadda ake fara gina turanci. To nagode muna jina da godiya a gare ku masoyanmu. Yauwa da fatan za a ci gaba da bibiyon mu a duk social media da muke amfani da su. Muna ganin comment ɗinku, sakonninku na taya muna da godiya da jinjina da kuke tura mana ta WhatsApp ne, ta YouTube din ma muna gani. Yauwa da sauran kafafen sadarwa da muke, yauwa da Facebook muna da koyon turanci shi ma muna koyarwa a nan. Mun tayar da koyon turanci shi ma zai gama a nan a page, muna da page mu a nan muna koyarwa. Duk ba dan kawai ba shi ne dan mu a sauka muku hanyar koyo ba tare da wani effort ɗinku yawa kuma da harkar kuɗi ne ko wani abu. Kuna zauna a gida haka kayi browsing ka shiga ka gani shikenan, haka ka dinga ɗaukar darasin ka nemi littafi ma ka dinga kuma kana rubutawa. Yawwa idan mutum bai gane ba ko ba ko take kira ni ya yi magana misali, ko kuma ya magana ta wasu ce bai gana za mu ƙara koyawa. Yawwa amma akwai tsari kuma wani WhatsApp ba muku, akwai tsari na WhatsApp da muke koyarwa. Tsarin koyarwa ta WhatsApp da muke yi shi ma muna yi, mutum ne zai iya. Akwai tsari da muke da malamai da muke koyarwa ta WhatsApp, shi tsari da muke koyar da turanci da Hausa duka ana iyawa. Allah ya ci mana nan muna gode. Yawwa duk mai son shiga tsarin misali wasu sai mun magana ta su shiga sauransu dai muna yi da jin daɗin
Yawwa, to na gode ni na ku a ƙarshen Muhammad Talamis Director. Yawwa, ne muku sallama ta addinin musulunci. Na gode.